inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yan bindiga sun kashe fiye da mutane 30 a jihar Neja. Muna roƙon ku yi share din wannan bidiyo sannan ku biyo mu sannan a hankali har ƙarshen sa domin ku ji yadda wannan al'amari ya faru. Bayanai daga jihar Neja da ke arewa ta tsakiyar Najeriya na cewa wasu 'yan bindiga sun kai hari jihar inda suka kashe sama da mutane 30 tare da sace wasu da dama. Cikin wata sanarwa daga kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Wasiu Abiodun ya aike wa BBC ya ce 'yan bindigar waɗanda ake zargi sun fito daga dajin Kabe sun farwa kasuwan daji da ke ƙauyen Demo da madaita ranar Asabar inda suka ƙona kasuwar tare da lalata shaguna da sace kayan abinci. Sanarwar ta ci gaba da cewa da safiyar Lahadi ne haɗin gwiwar tawagar jami'an tsaro suka ziyarci yankin, kasancewar sun samu rahoton harin cikin dare. A lokacin ziyarar jami'an tsaron sun tarar da sama da mutane 30 da 'yan bindiga suka kashe yayin da suka samu labarin sace wasu. A cewar sanarwar, jami'an tsaron sun tabbatar da cewa suna bakin kokarin su domin ganin sun kubutar da mutanen da 'yan bindigar suka sace. Jihar Neja na daga cikin jihohin arewacin Najeriya da ke fama da hare-haren 'yan bindiga. Ko a watan Nuwamba shekarar da ta gabata ma wasu mahara sun farwa makarantar sakandaren Fafiri tare da sace ɗalibai fiye da 300, ko da yake daga baya an sako su. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙara kawo mana zaman lafiya, tattalin arziki mai ɗorewa ya kuma tona asirin 'yan ta'adda. Ƙungiyar ECOWAS ta nuna damuwa kan harin da Donald Trump ya kai a Venezuela. Ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka wadda aka fi sani da ECOWAS ko kuma CEDEAO a Faransance ta bayyana matukar damuwa kan harin sojin Amurka da gwamnatin shugaba Donald Trump ta kai a Venezuela, tare da kira ga dukkanin bangarori da su yi hattara da kuma mutunta dokokin kasashen duniya. A wata sanarwa da ta fitar a Abuja, ECOWAS ta amince da haƙƙin kowace ƙasa na yaƙi da manyan laifukan ƙasa da ƙasa kamar ta'addanci da safarar miyagun ƙwayoyi, amma ta jaddada cewa dole ne a aiwatar da hakan bisa ka'idojin dokar kasashen duniya da kuma mutunta ikon kasashe masu cin gashin kansu. Ƙungiyar ta tunatar da al'ummar duniya wajibtin mutunta cikakken ikon ƙasa da 'yancinta kamar yadda sashe na 2(4) cikin baka na kundin tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya ya tanada, wanda ke hana amfani da ƙarfi ko barazanar amfani da ƙarfi kan wata ƙasa. ECOWAS ta ce ta goyi bayan matsayin tarayyar Afirka wadda ta bayyana matukar damuwa kan abin da ke faruwa, tare da jaddada cewa tattaunawa cikin lumana ce kawai za ta iya samar da mafita mai dorewa ga rikicin da ke addabar Venezuela. A halin da ake ciki, Afirka ta Kudu ta buƙaci Majalisar Ɗinkin Duniya wato MDD ta gaggauta zama, tana kiran harin da Amurka ta kai da kuma kama Nicolas Maduro a matsayin keta dokokin ƙasashen duniya. Namibia ma ta yi Allah wadai da matakin, tana cewa kuma kama Maduro da matarsa ya saba wa ikon ƙasa da 'yancin Venezuela. Waɗannan martani na zuwa ne yayin da rikici ke ƙara tsananta a Venezuela, wadda ta shafe shekaru tana fama da matsanancin rikicin siyasa da durƙushewar tattalin arziki. Me za ku ce dangane da wannan mataki da ECOWAS ta ɗauka dangane da wannan hali da ƙasar Amurka ta kai Venezuela kuma har ta kama shugaban ƙasar da kuma matarsa?